ranar murna yan uwa da masoya duk muna ta shauki murna ta bikin Muhammadu dan Faruk miji ga Fauzi. Muhammadu dan Faruk miji ga Fauzi. Muhammadu dan Faruk miji ga Fauzi. Yau ranar murna yan uwa da masoya duk muna ta shauki murna ta bikin Muhammadu dan Faruk miji ga Fauzi. Yau ranar murna yan uwa da masoya duk muna ta shauki murna ta bikin Muhammadu dan Faruk miji ga Fauzi. Waliman gani da baitoci na zanar rera yan uwa da masoya yanne kan na sai ku zo ku saura kyautar dan rabbi ya ba mu godiya mai mutara sunansa Muhammadu dan Faruk miji ga Fauzi. Idan ban manta ba baya wata ran auren ku an ka daura yan uwa da abokan arziki suna taimako san barka duk da lokacin bangare amma na so ne muku waka ban samu yin ba komai rabbi ne ya tsara haka. Ranar murna yan uwa da masoya duk muna ta shauki murna ta bikin Muhammadu dan Faruk miji ga Fauzi. To yanzu gani na taho dan ku zan yi wa baitocin nawa na riga na tsara su suna asaiti sutura mu yan adam kasawa bango aka wa ado da fenti na ga kowa a gurin bikin nan da ado a jikinsa babu da hati. Rana in ta fito karyar hannu ya ce ya kari gaskiya ke tabbata karya ko wata rana za ta kari. Ni dai na san mashigar ɗaki ita ce dai ake wa kyauri inda haka ne ku zo mu tashe sai ku Allah ya kare. Yau ranar murna yan uwa da masoya duk muna ta shauki murna ta bikin Muhammadu dan Faruk miji ga Fauzi. Muhammadu dan dana kyakkyawa gashi barakallah hanci ne dubu na gani garanti babu wata kila dole na yi rawa da juyi masu lilu su za su shilla ka bashi tsawon rai da shirin musulunci ya rabba Allah. A yi shi Fauzi ya da Faruk Muhammad dan ku suna kun ka bashi to sai ku sani tarbiya ku ɗaya ne za ku bashi makaranta sai ku sai shi ya dinga zuwa kullum babu fashi. Yau ranar murna yan uwa da masoya duk muna ta shauki murna ta bikin Muhammadu dan Faruk miji ga Fauzi. Su ƴaƴa kyauta ta Allah ce wadda ya ba ku iyaye iyo ne rabbana ya ba ku to sai ku kula ku kiyaye nauyin su yana akan ku za ku share musu duk hawaye. Fauzi ya da Faruk a yanzu ku sani kun zamto iyaye. Addu'ar da nake yi Muhammad Allah sarki ya raya shirin musulunci fata na ilahu rabbana ya shirya ka zamto ginshiki baya wata ran al'umma ka koya Allah ya tabbatar da kai kan gaskiya duk rinsikar ka juya. Ranar murna yan uwa da masoya duk muna ta shauki murna ta bikin Muhammadu dan Faruk miji ga Fauzi. Ku yi min addu'a masoya wadda nake so Allah ya bani tana nan doguwa kyawun ta kwaya zarce na yau bayani ga tarbiya gare ta a san ma'aiki dai take ta nuni ga zuwa makaranta babu fashi dan haddar alkur'ani. Da Muhammad gari ka nauyi na karatu na san ka sani sai dai tuni gari ka ilimin addini zamani tarbiyya za ka ba waɗan kwanci tashi wata ran sirka shi ne sai sama. Yau ranar murna yan uwa da masoya duk muna ta shauki murna ta bikin Muhammadu dan Faruk miji ga Fauzi. Wando ba sa'ar ruwa ba umma na keke kadai gwana ce namun dawa gafarar kunan gagiwa mai karya itti da zaran kin zabura na mun dawo dole za su zauce na gaida uwata inna umma amata na gage daban.
gabanki mama yalwa mama Hadiza to kun ji uwa ta muke riki. Iyayen Muhammad gasu sun jero su ma suna ta shauki na gaida Ramlat Baby da Saudat Maryam da Aisha a gaida Balki su Rahila sai bana gaida mama Fatima Nasiru zai fara su bai arfe da dukkan nasa Hadiza Aisha Hawwa Ukuma duk da ku yana sa sai Maryam Urmila Safiya Uwaila Salima dukkan nasa Sadiya Marwanatu Usman har kai dan Ma'azu nasa Sayyidu Loki da zaman iyaye duk da ku yana sa Uzaifa Muttaka kai ma uba kake gun Muhammad yau ranar murna yan uwa da masoya duk muna ta shauki murna ta bikin Muhammad dan fari yayin Muhammad ku fito yanzu sunan ku zani sana Abul Abbas Habiba Habibu duk na ga kuna ta murna shin wai ina Rabi a tuke ma ki fito ki nuna murna Mustabshira Amina Rumaisa duk na ga suna ta murna Fatima Hajaru Uzaina Fadila na in suna ta murna Hawwa da Usman Jiniyo Faila duk suna ta murna Imam Husaini Islam ga Islama duk suna ta murna babu dama da hali tarbiya kuwa abin aswa liman wannan fata ni dai nake gare ku Muhammad dan dana karshe zance Allah ya rahaya yau ranar murna yan uwa da masoya duk muna ta shauki murna ta bikin Muhammad dan fare masoya na ga addu'ar ku tana da damin tasiri godiya na mi ko gare ku kuma sannan zana muku kari aswa liman ne na ku so nake baiti akan tsari masoya maza da mata